Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da yammaci masu sauraron wannan tasha ta mai albarka kawo Star TV. Mai gabatarwa Yusuf Abdullahi. Da safiyar talatan nan ce aka tashi da sabuwar jita-jita cewa jam'iyyar APC mai mulki na shirin tsayar da Jonathan din a matsayin dan takararta a zaben shugaban kasa mai zuwa tare da gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufai a matsayin mataimaki. Sai dai Jonathan da APC da El-Rufai waɗanda abin ya shafa ba su ce komai game da labarin ba. Amma kamar yadda aka saba 'yan Najeriya sun yi amfani da shafukan sada zumunta domin goyon baya ko akasin haka. Cikin wata hira da kawo Star TV ta yi a kwanakin baya da tsohon shugaban jam'iyyar APC na riko a matakin ƙasa Mai Malabu ne misalta batun suna shirin tsayar da tsohon shugaban takara, duk da cewa babu wata kwakwaran majiya tabbatar da labarin. Wasu na goyon bayan hakan yayin da wasu ke cewa bai kamata tsohon shugaban ƙasan ya dawo fagen mulki ba. Amma kada ku manta kuna sauraron wannan labarai ne daga gidan talabijin namu mai albarka wato kawo Star TV. Domin samun labaranmu da dumi su daga zarar mun daura sai a je a danna mana subscribe, sannan kuma kar a manta a danna ƙararrawa. Ƙungiyar man fetur ta ƙasa NNPC ta musalta jita-jitan da ake yi a kanta za ta ƙara farashin man fetur a wannan watan na Fabrairu. Labarai suna ta yaɗa gari cewa farashin man fetur zai tashi daga naira 162 akan kowace lita ɗaya a cikin wannan wata. Amma Group General Manager ta NNPC ya gaya wa kawo Star TV ta waya cewa babu wani shiri na ƙara kuɗin man fetur ɗin a ƙasar nan. Sannan ya sanar da cewa suna da ajiyayyen man fetur wanda zai kai har tsawon kwana 40. Sannan ya ce idan mutane suka ƙara kuɗin man fetur ɗin to wannan haƙƙin DPR Department of Petroleum Resources su yi bincike a kai. Da hakan ne muka kawo ƙarshen wannan labari daga wannan tasha ta mai albarka kawo Star TV. Kada ku manta ku je ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗaura. Ni ne naku Yusuf Abdullahi, sai anjima.